so sanadi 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 so sanadi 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 so sanadi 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 so sanadi so ne sanadi ban ce zan iya komai ba kuma ban tara kowa ba amma barai na kaina ba dan kaunar ki nake nazari zan magana na atake san ki nake yi da gaske ba ni guje miki gane ni na shafan ma ya gani so sanadi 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 so sanadi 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 so sanadi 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 so sanadi so ne sanadi ban ce zan iya komai ba kuma ban tara kowa ba amma barai na kaina ba dan kaunar ki nake nazari zan magana na atake san ki nake yi da gaske ba ni guje miki gane ni na shafan ma ya gani so sanadi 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 so sanadi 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 so sanadi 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 so sanadi so ne sanadi ban ce zan iya komai ba kuma ban tara kowa ba amma barai na kaina ba dan kaunar ki nake nazari zan magana na atake san ki nake yi da gaske ba ni guje miki gane ni na shafan ma ya gani so sanadi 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 so sanadi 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 so sanadi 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 so sanadi so ne sanadi ban ce zan iya komai ba kuma ban tara kowa ba amma barai na kaina ba dan kaunar ki nake nazari zan magana na atake san ki nake yi da gaske ba ni guje miki gane ni na shafan ma ya gani so sanadi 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 so sanadi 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 so sanadi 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 so sanadi so ne sanadi ban ce zan iya komai ba kuma ban tara kowa ba amma barai na kaina ba dan kaunar ki nake nazari zan magana na atake san ki nake yi da gaske